kin da Amina, gare ni kar da ki furta ban kwana ban yi shiri ba. Amina waka ta bakwai kace na labari na. It production. Roƙonki nake ba za na jure rashi ba. Amina in ba kyanan ni ma ba zan yi rai ba. Gare ni kar da ki fara ban kwana ban yi shiri ba. Kaunar ki ta shiga raina ta dai ba za ta fice ba. Batun da babanta yayi ta faɗi bata motsa ba. Da hanzari aka kai ta likita dan yayi duba. Awa 5 ta yi motsi Amina ba mutuwa ba. Hawa yake ta zubowa idan ta bai daina ba. Tana batunta Amina ka tausaya min baba. Kaunarsa ta shiga raina girmanta ba karami ba. Ka janye zancen da kayo zaton ka ba shi ne ba. Shiru yayo babanta bai furta ko ofan ba. Muna kwana na 5 da faruwar haka duba. Za su koma Gombe garin su ban manta ba. Muka yi waya da Amina da fari bata nuna ba. Ta ce ka zo yanzu nan ban yarda kai kari ba. Zuwan da nai na kira ta zo bata yi latti ba. Muna tare da fira kamar ba za mu rabe ba. Cikin alamin yanayi na damuwa da na duba. Ta kama hannu ta rike kamar ba za ta saki ba. Ta ce da nisan ka nake ba za na so mu rabe ba. Ka zo garinmu na Gombe idan ka zo zan tarba. Ina faji a jikina kamar ba zan yi rai ba. Idan fa aka raba mu domin ba zan jure ba. Nace ki daina batun nan Amina bai dace ba. Da ni da ke ba rabuwa idan fa ba mutuwa ba. Ilahu shi muka roƙa gare mu dan yayi duba. Muna du'a'i da hakan garai ba ma daina ba. Zuwan da yayi muka mike kwatsam ba mi auni ba. Yana faɗa a fusace zuwansa ba da shiri ba. Yace in ka ki gani ka san ba za ka kidi ba. Babu kai babu ita batunsa bai janye ba. Ganin da gaske yake yi na ce ba zan sake ba. Za na bar maka darka ba za na sake zuwa ba. Na kama hanya na tafi domin ba zan jure ba. Fadan da ke muni na ji a rai ba zan daure ba. Ganin fa haka ya sanya Amina ba ta tsaya ba. Tana ta kuka sosai idan ta bai boye ba. Amina sai ta biyo ni kira fa ban juya ba. Karar da na ji ya sanya na waiwaya na yi duba. Sai na juya da gudu domin ba za na tsaya ba. Na mota aka ja na waiwaya da na duba. Mota ta taka Amina ta faɗi bata shura ba. Jini yake ta zubowa akan ta bai tsaya ba. Na sanya hannu na dago Amina ba da jira ba. Ashe da numfashinta amma bata yi magana ba. Idan ta buɗe ta kallon kamar bata sauke ba. A hankali ta yi magana hawaye ban share ba. Ta ce masoyi na ga mafarki ban tumma ba. A yanzu zan mutu ni dai domin ba zan haura ba. Kar ka manta fa da ni tsawo na rai kai duba. Ta yo salati daga nan idan ta bai buɗe ba. Na yi kuka sosai kamar ba za na bari ba. Amina kin tafi kenan ba za na sake gani ba. Rayuwa in ba ke kamar ba za na iya ba. Abun kamar a mafarki rashin ki ban so haka ba. Kamar ki babu a mata domin ba a samu ba. Jinin fulanin Gombe ba zai yi manta
iya ba. Wa za ta tallafi raina kamar ba zan samu ba. Kun ji ƙarshen labarin Amina ban boye ba. Dan Malam Babura on the beat.